بسم الله الرحمن الرحيم. المنتدى Islamic Recording Center offers explanation of Kitab al-Tawheed by Jafar Mahmood Adam. And now we are with the first passage. Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana addu'a a yau don fara wannan darasi a cikin wannan littafi mai albarka Kitab al-Tawheed. Yau nan ga wata ne na Arabic. Biyar ko shida ga watan biyar kuma biyar ga watan biyar shekara ta 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shida ga watan bakwai ga watan tara shekara ta 1900 kuma 97. Muna da gudunmuwar mukaddima guda biyu. Mukaddima ta farko na mutum wannan littafi, mukaddima ta biyu abu